waziri ba ka karya, mai hidima abun matawalle, gwamnan da shi ya kore karya. Assalamu alaikum, sunana Honorable Yaya Waziri na wazirin Adamawa Excellency Alhaji Atiku Abubakar, kuma na Dr. Bello Matawallan Maradun adalin gwamna wanda ya san darajar dan adam. Ina so in yi amfani da wannan dama domin na miƙa saƙon murna ga shugabana, jagorana, gwamnan adalci Excellency Dr. Bello Matawallan Maradun a bisa cikashi na kwana 100 a bisa kankargan mulki. Lalle al'ummar jihar Zamfara sun yi na'a kuma sun ji daɗi. Ba shi ɗaya ya samu wannan nasara ba, ta haɗa baki ɗaya dukkan jihar Zamfara. Mu ne muka samu wannan nasara, haɗi da shugaban ƙasarmu President Muhammadu Buhari, domin abin da yake damun shi wani ya zo cikin wata 1 zuwa wata 2 ya magance mishi abin da yake damun shi. To dole so gwamnanmu, kuma yana son gwamnanmu, kuma aikin da gwamnanmu yake yi yana yin shi akan daidai, akan ka'ida. To mu in jihar Zamfara ba abin da za mu yi illa mu ci gaba da yi wa dan uwanmu, jagoranmu, babanmu addu'a akan wannan nasarorin da yake samu. A ƙarshe ina son yin amfani da wannan dama in isar da ƙaramar hukuma ta tsafe. Na san mutane ne masu adalci, mutane ne waɗanda suka san ya kamata. To ina son don Allah don Annabi su bi doka da oda, kuma su ba wannan gwamnatin goyon baya 100% domin adalin gwamnati ce wadda ta san ya kamata, wadda ta san darajar su ce illa iyaka. Nagode Allah ya bar zumunci, kuma wannan bawan Allah ya ci gaba da bashi basira na ya mulke mu cikin adalci kamar yadda ya kai mun gani. Sunana Honorable Yaya Waziri. Inda batu na ciyaman za a yi suna bayanin sai kai, da sun yarda Yaya Waziri dukkan halin a duba ka kai, kuma ga ka kai dan gwamna dan bestile da je zauna kai. A safa ba mu da canji mu ya kai muke sosai mu.